hearing. Wannan section ne wanda ya ba mu cikakken yanci na yin faɗar albarkacin bakin mu, sannan kuma ya ba mu dama, ya ba mu haƙƙi da za a iya gaya mana abin da ake iya zargin mu, ko idan mutum ya aikata laifi, to wannan section din ya ba da damar cewar a sanar da shi akan lokaci, a ka'ida, a dokance. Misali yanzu ga nan section 36 of section 1 ya ce, in the determination of his civil rights and obligations include any question or determination by or against any government or authority, a person shall be entitled to fair hearing with a reasonable time by a court or other tribunal established by law and constituted, in such manner as to secure its independence and impartiality. So wannan section din shi kadai ya isa ya zama hujja a gare mu akan cewa muna da right din da zamu iya jin abin da ake tuhumar mu idan mun aikata laifi, sannan kuma muna da right din da zamu iya claiming din abin da muke so a sanar da mu idan mun aikata ana zargin mu da mun aikata laifi misali. Sannan kuma subsection 2 ya ce, amma ba laifi idan so samu ne, kamar yadda muka ya dace a ce muna tafiya da fassara saboda waɗansu ba lallai su fahimci turancin ba, to amma za mu yi kokari iya bakin iyawa mu dan fassara abin da muka fahimta kuma. Ya ce in the determination of his civil rights, a bisa a ƙarƙashin wannan determination ka'idan cewa na civil rights, ka san akwai civil rights, wannan civil yana maganar cewa kamar na civilian wani al'umma. Ya ce in the determination of his civil rights, a bisa a ƙarƙashin wannan determination ka'idan cewa na civil rights, ka san akwai civil rights, wannan civil yana maganar cewa kamar na civilian wani civil rights, waɗansu haƙoƙi wanda yake cewa wannan haƙƙi ne wanda suke obligation, wajibi ne include any question akan kowane tambaya da za a yi. Ya ce all determination